1, 2, 3. Na'am. Shumi da na gwanja mu ne ke wake masoya. Amarya da ango jifa da ke fasa gayyar gida. Kai mai tunkwal amarya ina angonki. Aure ya dauru kina da mukullai bude gida. Soyayyar ku dama karshen zance kawai ku shige ɗakin ku. Rabuwa da iyaye ya nuna kun san kanku. Kalmomi daɗaɗa ku saka su cikin tsarin ku. Idan kun je ɗakin ku an gokar da kamanta kulle gida. Aure daraja ne dan gasha na takawa. 'Yan mata ma gasu da fara da baka kyawawa. Manyan mata na nan daga zaune suke takawa. In sun miƙe ma kuɗi ne suke likawa. Dangi har da gawaye ana tarawa babu gargada.